kin ji in mata daga zuciya nake aiko sabo ki bani amsar a zuciyar ki soyayya ta samu shiga. Kaji dan gayu daga nan ka zuciya ta yi gama da katar zuciya ka samu waje ba zan ki in amsa ta yin ba. Daga kallon farko idanuwa na suka kai sako, yanzu na juyo zagare gidan na wuce bako. Zuci ta yi da kowa taho gare ta kiyoran kowa, tun da har na taho zan zo gare ki ba zan juya ba. Ni adabi na gane gare ka sai na bude shafinka, ina da farko ce a malamai kwani kai zan dauka. Tun a kallon farko a fadar zuciya ta kan sauka, ba batun waiwai ba fage na san ka ba zan fasa ba. Shi lamarin soyayya bai kyale yaro balle ma babba, da adadin girman ka in ya kira baka kika juya ba. Babban lamari ne soyayya halitta ce babba, adadin girmanta ya zaga duniya da abin da yake cikin ta. In san ka ba da amana a fagen sa sai kai dubawa, mai san ka so shi da riba fagen kulawa kar kai yi gazawa. Na baka amana dan zuciya kai ta yi nunawa, na kira ka da hira fagen san kai ka wuce bako. Kin ji in mata daga zuciya nake aiko sabo ki bani amsar a zuciyar ki soyayya ta samu shiga. Kaji dan gayu daga nan ka zuciya ta yi gama da kata